Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau zan yi bayani ne akan yadda ake creating strong password. Suna duk wani abu da zaka bude social media ne ko wani wanda zaka saka kalmomin sirri a ciki to yana bukatar password. To password idan aka ce password ana nufin kalmomin sirri wanda zaka saka wanda kai kadai ne ka san su gobe idan ka zo kai ne zaka saka number ka misali da wannan kalmar sirri sai ka bude ka shiga cikin abin ka matattarar bayanan ka. Ma'ana social media Facebook ne ko Instagram ko WhatsApp ko wallet ɗinka ne to wannan password ɗin da shi zaka yi amfani to idan baka kirkiri mai ƙarfi ba password mai ƙarfi ba wanda haka ba za su iya fasa shi ba to akwai matsala amma idan ka kirkiri mai ƙarfi wanda duk bala'i na haka to sai dai ya kyale ka to shine bayan da za a yi da kai sai dai in kai ka gaya mai ko ya gani ne kana sa ko ya gani kana sawa ma ba lallai ya iya ba in dai ka kirkiri mai ƙarfi to yadda zaka kirkira wannan password ɗin naka shine farko zaka zo sunan ka ba sunan ka zaka sa ba sunan baban ka shi ma ba zaka yi amfani da sunan baban ka ba ko yayan ka ko kanin ka zaka yi amfani da wani suna ne can daban ko na mace ma duka shine safe ko na wani can daban dai wanda bai jimadi ka ba ko number ka wayar ka ko lambobin birthday ɗinka duk wannan duk tsohon yayi ne an daina amfani da su idan kana so kai creating strong password farko abin da zaka sa shine kai zaka yi amfani da manya-manyan baki ga misali aka ce manya-manyan yana wannan manyan baki wannan babban baki ne na MI ko shi kuma wannan small letter to farko zaka yi amfani da babban baki misali sai ka sa babban baki misali nake muku zan amfani zan yi creating password a misali farko sai in sa x password mai ƙarfi kenan an example zan nuna muku a misali nan wannan shine password din da zan yi amfani da shi sai in zaka sa example ne sai ka sa a e x yawa exam to a maimakon a ya kamata kai amfani da wannan irin wannan zaka yi amfani da ita ka ga mun ko mutum ma ya sa in suna ne mutum na tunanin a ka sa to ba a ka sa ba irin wannan abin ka sa to zam to sai full full din nan zaka iya amfani zaka iya ƙara sa babban letter haka ka sa shi to idan mutum ya zo rubutawa in dai ba ya mai da shi babban letter bane ya sa karamin letter ba zai ta ko shi kadai kawai ya canza ba zai taɓa buɗewa kun ga ko wannan ice strong password ne sai ka ci gaba da sa small letter ɗinka kun ga example to amma da aka zo a ɗin ba a aka sa ba wani abu aka sa to idan ka zo ka saka wannan shi ma ba wai shi kadai zaka sa ba ya kamata ka sa lambobi a ƙarshe kafin ka sa lambobin shi ma zaka iya sa point haka ko kuma duk wanda ka zaba daga cikinsu yayi saboda in dai ka sa wannan abin sai dai in kai ka gaya ma mutum ko kuma ya ga kana sawa a lokacin ya tsaya da idan ya gani amma in dai ba mutum mai sai ya gano password ɗinka ba ko ya gisa ya sa ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka samu lambobi kamar guda biyu ka saka su in dai har ka saka misali wannan ka ɗauke shi ka saka a zan password ɗinka to ba wanda ya sai ya gano ko ya mutum ya gisa wai ya ce shi ya gano ya saka yayi ba zai taɓa yiwuwa ba yawa kamar haka kenan number 1 ko 2 ko 3 ko nawa ne ma kaga dama zaka saka ya zama da dai ba ka manta ba ka saka sunan da ba za ka manta ba sai ka tsatsara shi kamar haka ko ba za ka manta ba ko kai ne ka zo sawa sunan in dai baka saka yadda yake ba wannan fi din kun ga wannan fi din ai duk letter na sa to misali kai mistake sai ka manta sai ka sa small letter ba zai taɓa budewa ba har sai in ka sa big letter din amfanin strong password kenan shine ba wanda ya sai ma hakin ko Facebook da ake mutane hakin da menene duk ba sa strong password ne sunan su suke sawa ko number wayar su to da mutum ya ji ya duba ya samu number wayar ka aka shi kenan kuma zai bude to in dai ka saka irin wannan ka je ka samu sunan ka canza ban ka sassaka wanda bai jibance ka ba to insha Allah ba me shine ake nufi da strong password insha Allah ku danna mana subscribe in kai sabon zuwa ne idan kuma